da haka ita ya mace makiyayiya ce, kuma za a tambaye ta game da wannan kiwo da aka bata a gidanta, shin ta lura da shi ko kuma bata lura da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin wannan tarbiyya da tasirinta a ranar gobe kiyama, da muhimmancinta idan mutum ya kula da tarbiyyar 'ya'yan da zuriya a ranar gobe kiyama za su zanto mai farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa, sa'annan da sanyin mai ido. Allah ma sai ya, in yaran suna ƙasa a aljanna iyayen suna sama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗe su. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. To an ce zurriyarsu za a haɗe su da zurriyar tasu. Menene sharaɗin na cewa za a haɗa su da zurriyarsu a ranar gobe kiyama? Kusa ido. Allah cewa wallazina amanu sun yi imani. Kun ga mutanen ƙware ne, mutanen kirki ne, sa'annan sun ɗora 'ya'yansu a kan wannan imani ɗin da kyawawan ɗabi'u, 'ya'yan ma kuma suka doge a kan haka. Idan suna ƙasa da iyayen a ranar gobe ƙiyama, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya haɗe su. alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Kun gani wannan ya nuna mana muhimmancin tarbiyyar musamman 'ya'ya, domin idan ba a yi tarbiyyarsu sun samu tarbiyya ta musulunci ba, ina za su doge akan musulunci din. Allah ya sa mu dace. Al-Imam al-Ghazali yake cewa shi ƙaramin yaro amana ce a wurin iyayen shi, zuciyar shi wani abu ne mai tsada, wani abu ne mai tsada da babu komai a ciki, babu wani ɗigon baƙi akan wannan zuciyar tashi, bai karkata zuwa ga wani al'amari mummuna ba. Idan aka saba mishi da alkhairi sai ya rayu akan wannan alkhairin, idan aka saba mishi da alkhairi sai ya rayu akan alkhairin, bittali sai kuma ya samu nutsuwa ta duniya, ya samu kwanciyar hankali a ranar gobe kiyama da shi da iyayen nashi. Saɓanin haka kuma idan aka saba mishi da sharri, aka tarbiyyantar da shi akan sharri da ko oho da sake, sai rayuwa ta dabbobi, sai ya taɓe ya halaka, kuma laifin zai kewaya ya koma kan iyayen nasa, domin su ne ba su inganta wannan tarbiyyar tashi ba. Kamar yadda gangar jiki a karan farko ba a halittar ta haka kawai, sai matakai ake bi. Allah maɗaukin sarki yana ɗora halitta ne akan mataki bayan mataki. To kun gani kenan halittar tana cika ne yau da gobe, a ƙara kaza a ƙara kaza a halittar. To hakan nan ma fa rayuwa ta rayuwa ta 'ya'yanmu mataki ne bayan mataki, gwargwadon yadda kika ba su, gwargwadon yadda aka ba su tarbiyya ingantacciya, gwargwadon yadda zuciyar za ta samu rayuwa, gwargwadon yadda zuciyar za ta tsarkaka. Allah ya sa mu dace.